Marriage is meant to be a blessing, not a curse. Marriage is not supposed to give you troubles. There will be challenges, but not trouble. Because marriage is a gift of God to humanity. Hello and welcome. I am Jennifer Ezekiel, aka Amosita, and you're watching Uncensored. Our topic for today is what is sex in marriage? To give more light, I have Mrs. Florence Sampson with me. Auntie, menene jima'i a aure? Well, sex in marriage is the beautiful thing that ever happened to couples. Jima'i a aure ita ce abu mai kyau ne kuma abu mai daɗi ne game ga mace da namiji a cikin zaman aurensu. In kuna cikin zaman aure, definitely sex must be involved. And once you understand each other between you and your husband, dole ne a ce sex, that one is compulsory a cikin zaman aurenku. Dole a ce sex is there. Wato abu ne da ya kamata akwai. Abu ne da ya kamata a ce a cikin zaman aurenku kuna yi. Akwai rashin shi yana da illa a auren. Sosai. Mene illan shi? Yanzu a ce a cikin zaman aurenku ko a cikin zaman aurena, a ce mai gidana yana so sex a wajena, na yi deny na shi. Is what causes problem in marriage. Okay. That is the failure of your marriage. A cikin zaman aurenku, once he demands sex, kuma kin bashi wasu excuses, kin gani daga wajen za ku fara samun wasu problem da zai shiga cikin sakaninku. And ke ma kin san sex is what abin da ya kamata a ce mata da namiji ya kamata su samu a cikin zaman aurensu. Domin once you have that sex, in kun sadu tsakanin da mai gida da na mace, kin waye gari a ce kun sadu a cikin dare, kin waye gari ko da kina da wasu damuwoyi ne, in kin waye gari za ki gan kina jikinki yana kina murna, jikinki lubus yake, kin gane ai. So sex is very very important a cikin zaman aure. Okay, kamar inda muka sani, akwai lokacin da ina jin mutane like kawaye na da mutane around suna magana akan okay, don ban yi haka ba, ban bari ya taba ni ba, mun yi fada. Me yake sa har ya kai matakin da har yana sa a yi fada? To, kin san a cikin zaman aure, kila mai gidanki zai ce, mata na ga abin da nake so, ko ba sai ya faɗa baki ba, kin san akwai wasu abubuwa wasan da zai yi miki, ke ma za ki gane da cewa ga abin da yake so, kin gane ai. So maybe in ya zo haka, you might feel you are tired, and sex is not what you'll be tired of a cikin zaman aure. Once ya demand sex, ki yi kokari, ko you are tired, ki yi kokari kawai, it won't take you more than 30 minutes. Kin gane, ki yi kokari ki bashi abin da yake so. Ke ma jikinki zaki samu murna, zaki zama mace mai murna kowane lokaci don yana baki abin da kina so. In ma bai baki abin da kina so a cikin zaman aure ba, a cikin sex din, zai sa ki fita waje, ko sai sa shi in ya zo yanzu ya ce ina so, baki bashi ba. Kin san irin abubuwa din da zai sa shi ya fita waje. Zai tura shi ya je waje, don ya je waje za a bashi freely. Amma ke kuma ya zo sai ki yi mishi wani iskanci. So it's not good for couples to have problem, conflict on that issue. Wato rashin shi yana tura namiji ya je waje. Sosai zai tura shi ya je waje. Shi kadai ne kina gan abun da zai sa namiji ya fita waje, ko kuma akwai wani abu? Kin gan sex is the most, just like I said, sex is the most beautiful thing that ever happened to couples. Kin gane, ko da kina yi mishi wasu ababai, ko kina bashi heaven and earth, ya zo wajen sex kin denying, ta gaskiya za ku samu matsala, za ku ganin gidanku yana dan wani girgizawa. So to cut it short, sex is the most important thing in marriage. To yanzu daga nan mace ne kawai wani lokaci takan hana, ko kuma har da maza? Sometimes har da mazan, amma kaman yakan fi faruwa a ta fanni na mace ne. Okay. Har da mazan, sometimes za su ce they are tired, but once they say they are tired, don't relax. Kar ki bar su wai mutum ya ce ya gaji,
play with him, keep on playing with him, romancing, maybe at the point of romancing zaki gani shi ma ya pick up, he would like to come close. Okay, for instance, kin gane cewa da gasken ya gaji. Ko kuma a ce yana irin aikin da yana tashiwa a ce irin su karfe 11 na dare. Akwai inda zaki yi ki balancing nashi so that kar ya sa muku fada? In ma ya gaji a lokacin, in ya dawo 11 ko da 12 ne, kuna da awa 1, 2, 3, 4 har 5 da za a tashi. A cikin awa ɗin ga, between these hours you might use 1 hour from mates. At least in ya ɗan bacci kamar 11 zuwa 2 ko 3, at least he has rested kaɗan. From there maybe 4, 5 gari na wayewa za ki ya ki taɓa shi. Ba lalalala cikin dare ɗin nan ba. Ko da safe. Ko da safe kamin ya ji aiki ki sallame shi. Okay, what iyakacin abunda ya kina ga yana sa a yi fada kenan a sex aure? Ko kuma akwai wani abu kuma? Rashin making excuses ne yana sa kawai a yi fada? Ko kuma akwai wani abun da yake sawa? A ta fannin sex, in yana tambaye ki sex ko kina tambaye shi kuna samun problem, a ta fannin din za ki gan kamar kun samun problem, except kuna da wani other issue around, but concerning sex you doesn't give excuse just like that. Okay, akwai matan da sun yi aure da sauri da wuri, and sun zo inda suka tashi, sun tashi da mindset na cewa yin sex kullum yana da illa a jikinsu, ko kuma akwai negative impact nashi a rayuwarsu. Kina gan cewa yin sex often yana da any negative impact a rayuwar na mace? Babu, don kamin ki shiga gidan aure ko iyayenki ma ko wanda zai hada ku aure dole zai miki bayani. A cikin gidanku za a yi miki bayani, ba shi da wani effect. Ana yin bayani akan sex din ne? Yes, ko kuma ana just brushes? Za a yi miki bayani, za a yi miki brushing, ko friends za su yi miki bayani. Kina shigawa duk lokacin da ya ce yana so ki bashi, ba wanda zai hana ki, ba wanda zai ce a'a ba shi da kyau, yana da kyau kuma ba shi da wani effect. Ba da wani effect? Ba shi da wani effect ko kaɗan. Okay. Na gode sosai da karin da kin bani akan maganan nan. Yawa. This is all we have for this week. Keep a date with us, same time, same channel next week as we bring more interesting topics.